kashe Qur'ani kadai bai ishe ka ka bautawa Allah ba. Saboda haka kun ga ashe kafa makarantun allo kadai to matsala ce. Ni kware da gaske, da gaske nake yi. Lallai ne in ana karantar da su allo a hada musu da hadisi da fiqh, a hada musu da tauhidi. Shi yasa sai ga al-ramma ya haddace Qur'ani tsaf amma bai iya sallah ba. Sai ga al-ramma ya haddace Qur'ani tsaf amma bai iya alwala ba. Al-ramma ya haddace Qur'ani tsaf idan matsala ta same ka ka zo mishi tambaya sai dai maka ƙarya. Saboda me? Saboda Qur'ani kadai ba zai isar a bauta Allah ba sai an hada da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yo ai ba daga sama ne Allah ya miƙo mana Qur'ani muka yi a cafe ba. Waye ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya wakilta annabi wa jama'a bayani sai ka ce ba ruwanka da wanda aka ce ya bayyana. Ka shiga chemist kana zawo. Chemist ka shiga chemist kana zawo. Sai ka miƙa mishi naira 1000 sai ka kai hannu ka dauko aizal. Aizal da ake sawa a shadda. Yace lafiya sai ka ce zawo kake. Ba na biya ka 1000 ba eh nawa ne maganin ka ce 700. Ce to shikenan. Ni na dauki magani na ba ruwa na da kai. Ka je ka sha aizal kana zawo. Ko ba chemist ake sai da aizal ba. To in ka ce ba ruwanka da mai chemist ka ji bala'in da zaka shiga balle ka ce ba ruwanka da manzon Allah da shi yazo da Al-Qur'ani. Saboda haka hatta yadda ake karatun Qur'ani sai da manzon Allah ya bayyana. Matar shi Ummu Salama tace manzon Allah yana karatun Al-Qur'ani dalla dalla baya gaggawa. Manzon Allah baya hada aya da aya. Kun ji yadda manzon Allah yake karatun shi. Irin wannan karatu na numfashi da kuke yi da ku da ƴan islamiyan ku da ƴan haddar ku kudena al-ramumi wadini wazati wadurisini wa hadha al-balad allazi laqad khalaqa al-insana fi kudena. Abdullahi dan Amr dan As yana da samartaka yana jin lafiya. Manzon Allah ya ce mishi kai yaro ka dena sauke Qur'ani kasa da kwana uku. Yace zan iya. Suka ja suka buga. Sai manzon Allah ya ce to dai duk wanda ya sauke Qur'ani kasa da kwana uku ba zai fahimce shi ba. Kuma so ake ana karanta shi ana fahimta. To kenan yanzu al-rammomin mu da ake cewa al-ramma mai 60 sai ya samu tsakar gidan shi da daddare sai ya fara Zaria wai kafin a kira a salati ya sauke 60. Aru he walele za za je ma wada karbu ga ma kala kirata ha shi ga ce ga al-ramma can na komi wala al-ramma bid'a kai baka bi sunnar manzon Allah ba sai ka bi sunna. Saboda haka duk inda ko kafa makaranta hadda Qur'ani ko ku zuba hadisai a ciki. Hadisai din su ne regulation, su ne suke daidaita abin ya fahimtu daidai. Shi yasa ku duba duk bala'in da yazo Najeriya ko sai ya fi barna a cikin al-ramomi fiye da kowa. Ku je ku binciki su wane ne suka fi zurfafawa game da tatsine. Me tatsine 1980 the greatest followers of Marwa me tatsine we are the so called al-rammas. Ku bincika su wane ne suka fi zurmuka kai a cikin tafiyar Boko Haram tsakanin Maiduguri da Borno da Yobe. Su ne waɗannan al-rammomin. Ku je ku bincika.